Ahmadu Ahmadu ka tausaya. Ya nafsi zakiya Ahmadu ajmal sarki. Ya rabbul ibadi da ɗan haske ka buɗan idanuna, a cire abin da yake kaina a bari ni da manzona. Ya Allah ka kore kuwa gabana in je ga maulana, dan Allah ina roƙonka ilahu ka tsayan na je sarki. Ya nafsi zakiya Ahmadu, ya Allah ka taimaki wannan bawan ba zan iya duba, daman kai kake mini Allah ni ba zan je ga kowa ba. Ya zulman dan girman manzan Allah ka taimakan nima, in ai ka bar ni za su kashe na Allah ina cikin hali. Ya nafsi zakiya annabi Muhammadu, Allah kai salati ba adadi wa mai gidan bayi. Huwa basharun laisa kal basharin sai da kai uban matsayi. Ya aini laƙiƙata aini zati sayyidil wara fardi, mali suwa kana baka rayuwa ta Rasulallah. Ya nabi Allah sa da alaye da sahabbai da duk waliyai ma, a saka da adil bai ta Allah gidansu ma'asuma. Allah har da cakki jani da jilani dan isar umma, har da alhajin Allah ga wasu zamani uban kowa. Ya nafsi zakiya annabi Muhammadu, ya babanmu na san an haife ni kai ne karaya ni, in ji wani ba kai ba baba a kai ne ka saita ni. Shehu banda kowa bani da komai a duniyar nan ni, Shehu Isa ni kai kaɗayan banda wannan bayan kai. Wallahi Shehu ina son ka baba na tuwa. Ya Faduma salama alaiki zakin ki umma ya dawo. Faduma a taimaki ruhi na kai ya dinga yin yawo. Na kasa yin yabon kowa ba ku ba umakar da in dawo. Faduma ku bar ni da san ku kawai ya ishe ni mamata. Ya umma, ya umma ku tsayan dan Allah zara ku ji tausaina. In kuka bar ni bani da gata za su ture ni mamana. Dan Allah ki tallafa aiki na umma kar da in zauna a hidimar kuɗin ƙara rayuwa ta a yabatullah. Dan Allah umma Ahmadu kai ka zo farko kai ƙarshe a tun a can asali. Ahmadu banda kai Allah da kowa yana cikin hali. Ahmadu kai ka shi kaunin gaba ɗaya ka zama alƙali. Ta ake ka bar su kana cewa ummati Rasulallah. Annabi Muhammadu kai ta al'ummar ka kake Allah sarki Rasulallah. Shugaba mun shaida kai namu ne ya Habiballah. Shugaba mun yi butulci in muka barka Abdullah. Wanda ya taɓa ka Rasulallah sai dai ba mu numfashi. Wallahi annabi Muhammadu ba zan bujire ma ba. Shugaba ta ya za a ce ko sakan ban yi ma hidima. Shugaba in ba kai ya zan rayu na sani nema. Mai gida ya za a ce ana ja da kai muna jima. Waiwa kake so mu kifar Ahmadu yanzu mu kayar shi. Wallahi annabi Muhammadu ya mai ɗauke nauyin kaunin ka ɗau duk ɗawainiyar bayi.
ya mai jiyar da kauni da jin Allah ka ƙurewa duk matsayi ya mai taguwa mai alfadari da jaki adon bayi in har ka ce Allah ya faɗa babu wanda zai jama rasulallahi wa yake gani ta gabansa da baya banda kaya bibina waye idan yana tafiya ɓarwar kuda dare rana waye ɗauki dutse ya yi jifa Allah ya ce da shi ni na yi kai ne mai tuma da na fata dalla ɗawanka ya kai can annabi Muhammadu Ahmadu shugaba ban so ka danna samu komai ba maulana shugaba ban taɓa ji wata rangani ga ka sarki na shugaba ban yi zaton za ka yi zuri jikina ba babu ni tintini na bushe kai kake taraya ni manzan Allah Ahmadu waye bi ka sarki na bai samu rufin asiri ba waye zo ta gonar ka mai gida bai samu ba maulana waye zo da kokon bara gidanka ya ƙara yin wata ba mai kyauta da kyautar Allah komai ka ce kawai an yi girman ka ne rasulullahi ajmalu in har ka zo wucewa Amadu ba dan da za ya taso ma kai ne min fita wuli janna da ka kira babu mai jama fakana ka wa kausaini au adina dole an sauma babu kowa Amadu ka taka a lafiya sarki manzan Allah annabi Muhammadu Allah ya yi kauni saboda a girmama ka shugaban kowa wa yake bayanin gaiba a nan ga kawa su kowa gaibin ita ma so take ta san ka rufe kowa in ana bayanin jirgi keke ba za ya taso ba wane mutum annabi Muhammadu shugaba amun afuwa zan koma a duba bayana shugaba ina roƙonka kaman dan isar ka maulana shugaba ka kai ni Madina na gaishe da kai habibina dan Allah ka taimake raina Ahmadu ka kai ni maulana ya nause zakiya manzon Allah Ahmadu zan dawo